wallahi ban san me zan cewa masu kallon mu ba. Na shiga damuwa mai yawa yau kasancewar neto da muka samu ga matsalar mu ta dauki. Ina fatan dai za a gafarce mu. Mun samu matsala ga shi first time. Karo na farko da muka fara abin kuma gashi mun samu tangarda ma dai. Mun yi magana da bakon namu ta hanyar waya. Zai dawo yanzu da yadda Allah za mu dan dora inda muka tsaya. Za mu shiga launching din kasancewar babu wani kyakkyawan lokaci. Ina fatan dai za a yafe mu kun san yanayin kasar ta mu network din gashi ga inda yake. Ina dai bada hakuri, ina bada hakuri. Da Allah ya hakuri bisa abin da ya faru. Ba sarar mu bane yanda ka tsara daban yanda Allah ya hukunta daban. Mun samu matsalar network ne. Har yanzu muna jiran bakon namu ne bai ƙara so ba. Inda za mu shiga launching album ɗin kai tsaye. A dama mun ce bari mu ɗan yi wani abu da zai entertaining ɗin mutane before mu shiga abin da ya kawo mu. So kuma Allah da ikonsa ba mu samu daman yin abin da tsayi ba wanda muka tsara daban sai wannan matsalan ya faru. So amma dai har yanzu muna dakonsa. Kaman dai yanda nake ta bayani hakuri ne nake ta bayarwa a bisa matsalan da aka samu. Ina fatan za a gafarce mu kuma muna fatan insha Allah haka ba za ta ƙara faruwa ba. A dai gafarce mu. Har yanzu muna dakon bakin namu inda za mu shiga launching ɗin kai tsaye. Mun gode ya samu damar halarta shigowa yanzu. Za mu karɓi bakoncinsa da yadda Allah. Inda za mu tafi kai tsaye gadan-gadan bisa abinda ya kawo mu. Muna ta yi ta dakon bakon namu mu dan jira shigowarsa nan da minti kaɗan. Gashi nan dai har yanzu. Zai shigo da yadda Allah muna ta jira ku gafarce mu. Har yanzu dai ban gaza bisa ba da hakurin matsalan da ta samu ba. Ba daga mu bane ba kuma abinda muka shirya ba kenan. Kana naka Allah yana nasa. Muna ta dakon bakon namu ban san ba ko network ne ya tsaye da shi. Ya zai. Zai ayo kamar in fasa kuka wallahi. Network din ya hana mu sakewa. Wallahi jiki na di ya mutu wallahi. Babban matsalan da ya zama yau first time. Dan samu matsalan ta bangaren hakan sai naji abun ba daɗi sosai. Ina fata za ka yi hakuri duba da abin da ya faru matsalan daga mu ne. Kai ma ka yi hakuri sannan ina neman ka taimaka ka ba masu kallon mu hakuri still a bisa matsalan da ya faru. Muna fatan za su gafarce mu. To masu kallo muna ba da hakuri duk da cewa ba laifin mu bane mun san yanayin network namu na kasar. So da Allah ga mu amma ina ga ya kamata mu tafi direct to abin da ya kamata mu fara. Gaskiya ne da mi sai. Kusan babban abin da muka tattauna kafin mu haɗa wannan guri abin da muka shirya shine za mu yi launching album. Masu kallon mu kamar yadda kai cewa abu ne bako sabo da launching album a Instagram.
album din namu akwai audio akwai video. Wannan hard disk shine audio masu kallo za su gan shi. Wannan shi gaban sa. Ga bayan shi wannan shine track list din shi gasu. Ya gane. Masu kallo za su gani. Wannan shine audio kenan. Still shi ma video haka abin yake. Wannan shine video. Shi ma da. Okay. Wannan shine video. To masha Allah. Mun taho da a kasancewa su kallon mu su ga a yanda muka ga su. Ne kaɗan daga ciki mun ɗan tsakuro ne saboda dai masu kallo su ɗan shaida cewar eh da gaske abin nan. Abin ake yi. Tuna nan Turmus ga su nan. Mun buga su ba mu san adadinsu ba. Fatan za su ya har su ƙare. A sai muka ce za mu fara jigajigai manya-manyan waɗanda suka ba wa abin gudunmawa. Ku ne jigo kusan ku ne kuka tallata abin da ikon Allah kuma da taimakonku abin har ya karbo. Kuna nan tare da ƙwarin gwiwa ba ku fasa ba mu ba. Wannan ya sa ku duba da ƙoƙarin da kuka yi a baya yanzu ma ba za ku gaza ba. A bari mu fara ya zama kaman mutane su shaida cewa shi mawaƙi yana siyan waka wani ya waka mawaƙi ya siya na san so shine abin da ya sa muka ce bari mu haɗa abin a yanzu kai tsaye za mu business kenan inda za mu shiga za mu shiga mu tsallaka ɓangaren kasuwanci ko cinikayya kenan yauwa za mu shiga cinikayya wannan shine audio album a nan kuma ga video ba kwaya nawa kake so kuma nawa za ka iya siyan ko kwaya ɗaya na san masu kallon mu yanzu suna tare da mu za su ji nawa ne za ka iya siyan audio kwaya ɗaya kuma nawa ne za ka iya siyan video kwaya ɗaya sannan kuma kwaya nawa kake buƙata ta yiwu ɗaya kake buƙata audio ɗaya video ɗaya ko kuma kwaya goma ko ashirin ko fiye da haka to wannan abu ne da na ji daɗi gaskiya ne da za mu yi tarihi kwarai so zan fara tun da ni zan buɗe zan fara ina buƙatar CD audio guda biyar video guda biyar akan kuɗi 50,000 godiya muke sosai yawa muna farin ciki da wannan siya da kaiwa album a sai dai ba mu san ya kake so kuma mu yi maka da shi CD-in nan ina so a bani aji guda biyu akwai waɗanda kuma zan ba raguwar okay dama ko gobe za a aiko ma da su da yadda Allah yawa to mun gode mun gode mun gode da yanda aka siya album din namu da daraja kuma da mutunci kwarai da gaske an ji daɗi Allah ya daɗa girma amin amin ya zai ya zai ai yanda za a yi ma yanzu ba su kallo sun riga sun gama ganin ya zai yanda aka yi din an ba gaba to insha Allah zan tura kuɗi gobe sai a bani CD insha Allah Allah kuma ya taimaka ya ƙara ɗaukaka ya ƙara buɗi na san za a gaggaye shi mawaƙa su ma su zo su siye siri nan za mu kuma ba su shawarwari da wani abu ne da za mu yi na barin tarihi abinda mutane za su gani su san cewa akwai soyayya akwai ƙaunar juna tsakaninmu yana da matuƙar muhimmanci mu dinga kuma supporting junanmu sai mun yi sannan wasu lawaje su ba za su gani su yi mana so yana ɗan ba mu matsala
yawwa akwa network destin yana ba matsala a duba da lokaci ya da mun rike ka mun rike ma lokaci da kyau a yana da kyau kadan ya ma fita amma muna fatan na san yana kallon mu yanzu a takaice yana da kyau kadan dawo ko yaya dai ka mika sako zuwa ga masoya kasancewar na san za su ji a sun ji daɗin yadda abin ya kasance da lokacin ya ja gashi kuma shi ma ya fita ina ganin duba da lokaci kuma yadda abin ya kasance za ku gafarce mu dai har yanzu ina ba da haƙuri bisa abin da ya faru na network da muka samu Allah ya bar zumunci da fatan za ku bi mu ta DM ta comments da sauran hanyoyin da ya dace gurin taya mu godiya bisa yadda aka siya wannan mu da daraja mun gode sosai mun gode kuma da yadda Allah nan da karfe kusan kamar 10:30 zuwa 11 na daren yau za mu yi posting din bakon mu na gobe a ku gafarce mu da yadda Allah tangarɗa irin wannan ba za ta ƙara faruwa ba za mu iya yin mu gurin ganin mun dakile ita wannan tangarɗa.